mata wataƙila waɗansu sun san wannan, waɗansu kuma sani ba. Illa mu al'ummar musulmi yanzu jahilci ya cila kanmu, ya sa mana takunkumi, ya sa mana karkiya, mafiya ba a san komai ba. Shi yasa ka ga matan ma ake ruɗa su, sai wani ya zo da wani abu a kunshe ya ce yancinsu ne yake tsora, sai su ɗauka haka ne. Amma duk inda ake yanci ba inda aka ba mace yanci irin musulunci. Duk inda take an ba ta yanci, tana budurwa. Annabi ce in za a yi mata aure albikir tusta azanu wa iznuha simatuha, ana neman izininta in ta ja bakinta ta yi shiru saboda kunya ta yadda. Wal bikiru wal ayyimu tu'ribu an nafsiha, ita bazawara za ta yi tana so ko ba ta so, kaga an bata. Sannan aka zo aka aure ta, sai aka wajabta abubuwa akan mai gida, shi zai ɗau nauyinta, ci da sha da gurin zama da komai shi zai yi. Sannan aka zo aka ce idan tana al'ada, sallar da Allah ya wajabta wa kowa ya sauke mata, kuma in ta daina ba za ta rama ba. Sannan mai gidan ya nisance ta a lokacin, in ta zo da wani abu marar daɗi ya haɗiye, domin annabi sa ka yi kiwon iyalinsa suna cikin wannan, saboda akwai damuwa, akwai karancin jini, akwai abubuwa da suke hasalata. To a lokacin aka ce in ta zo sauko, in tana da juna biyu ko da za ta kikkirfa wa mai gida mari, sai in ta mare shi ana sai juya mata ɗaya. Saboda haka ta shara ta ce haka za ki haƙuri, saboda suna cikin wani abu. Sannan aka ce in ta zo haihuwa, in ta mutu ta yi shahada, kaga an mata. Sannan annabi alaihi salamu ya ce wani da ne 'ya'ya mata biyu har zuwa aka yi musu aure, to sun masa kafara, gobe kyamu zai shiga wuta ba. Sai malamai suka ce shi ɗa namiji ni'imatun, ya mace kuma hasanatu. Ita ni'ima la tus'alunna yawma izin anin na'im, sai an tambaye ka. Amma ita hasana bi ashri amsalha. Sannan ita ce jalibatul ashari, mai jawo wa iyaye sirkai manya-manya wanda ba a isa a gansu ba ma, sai ga su ne sirkai, suna ganin mutum suna kwanciyar magirbi suna gaishe shi. To musulunci duk wannan. Sannan sai ce aljannatu ta aqdamil ummahati, aljanna tana karkashin diga-digin iyaye mata. An girmama ta tana ya, an girmama ta tana yar uwa, an girmama ta tana yar uwa, an girmama tana mata aure, an girmama tana uwa, tana kaka, duka musulunci ya bata wannan. Ya hana a auro mata wata lokacin mai gida ba shi da lafiya, domin kar ta mata, ta rage mata abin za su samu na gado. Ya hana a sake ta lokacin da ba a da lafiya, don kar a fide ta gado a yi mata mugunta, don musulunci ya tsara mata wannan. Sannan an sake ta, sai ce kar a fide ta, ɗakin ma ba na mai gidan bane, nata ne. La tukhrijuna min buyutihinna wala yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana wa tilka hududullah. Sannan a wannan lokacin ciyarwa da shara kudi yana wayansa. In kuma aka rabu
kuma da ɗa aka ce sai ya biya ta kuɗin shara sai ɗin yafe masa ta kuɗin hadana shi ma sai ya biya. Sannan Allah ce matti'uhunna alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu, a bata wani manƙudin abu wanda jinjina wanda za ta rike bayan an sake ta, kuma a sannan ya bata kariya. shi yasa da inda aka yi ɗaurin aure sai ce sharruhu imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Imsakun bi ma'ruf, rike ta da shari'a zaka yi shine ma'rufi, da wanda yake na wajibi shi zaka kula. Amma in rabuwa ta samu to kuma sai ka haura wannan ihsani, kuma zaka yi kai abin da yake wajibi kuma kai abin da ba wajibi ba. Sai aka ce abin da ake nufi daga ran da mutum ya saki matarsa sai sa kwado ya rufe bakinsa akan miyagun halayenta, ba zai ƙara faɗa kowane makaluki ba. Curuzi in ya faɗa ya saba wa sharaɗin da Allah ya bashi wajen aurenta, ba zai ƙara faɗar da biya ko ɗansa ne kuwa ya musguna masa ya ce ya biyo halin uwarsa, an ce ba zai ba. Halin mahaifiyarsa wannan ma ya saba. To ban taɓa ganin inda aka wace karamci irin wannan ba, ya ba ta karamci. na wajen rabon gado da ya dinga rarrabawa ya ce a ba namiji rabon mace biyu. Ita in tana ya ɗaukan nauyinta aiki, in aka ta yi aure ɗaukan nauyinta aiki, in ta haihu girma ya kama ta ‘ya'yanta ɗaukan nauyinta suke, in babu ‘yan uwanta ce su ɗau nauyinta. Kaga komai nata a sama take yi, musulunci ta ya bata. Sannan a wani gurin ko sai daidaita su, wajen ba'du kalala ne ruwan halaka laysa lahu waladun wa lahu akhun aw ukhtun, sai ce kulli wahid minhum as-sudus. kaga na ya daidaita su da hikimar sauran shi ya sani, ya daidaita su. Sannan can kuma inda aka mutum ya mutu ya bar iyaye sai ce wali abuwaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Da ɗan da uwar duk sudisi, da uwar da uban duk sudisi za su samu. Kaga ya daidaita su a nan, wanda masana dai sun yi bayanin hikimomin da sa ubangiji ya daidaita sun a nan wurin kuma ya rarraba su din. To haka ubangiji subhanahu ta'ala ya yi. Sannan in ta mutu wajen mata likafani, ita ana so a suturce ta sosai, a yi mata sutura. Mafi yawa akan so a yi mata wato riɓi 7. In an sa babban lifafa aka sa ƙaramar, to za a sake ƙara wata ƙaramar, za a sake ƙara wata ƙaramar a kai. To kaga ga babban lifafa ga ƙarama har guda 3 ko? Sannan ga riga nawa 5 kenan ko? To sannan ga kuma kwarjalle, ga kuma adiko. To haka ake mata, an naɗe ta zai ta rahu. Sannan mafi yawa a tsarin musulunci makarar da ake ɗaukan mace akan bambanta da ta namiji. Ita ta mace a rufe take, ba za a ajiye ta za a yi mata sallah ko ana ganin jikinta a fili ba, haka ake. To saboda haka ga musulunci yawa mace kowane irin gata, a mace ma an mata. To saboda haka abin da yake damun mu a yanzu jahilci na wannan addini. Shi yasa da an zo an kaɗa mu sai mu ɗauka wani zai iya mana gata fiye da wanda ya halicci, wanda ya ce ala man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halitta ba kowa sanin halittarsa, ba wanda zai tsara mutum da zai rafi da mahalicci. To wannan ita ce amsarka ta farko. Sai ta bi da kace mutum zai yi tafiya, wannan ai ko abin da ya ga dama yake a yanzu ai shine kawai. Annabi abin da ya zo mana sai alaihi rahama. In ka cire wannan to ka cire rahama a kanka fa. Shi rahamarsa tana nan, mu muke cire shi da kanmu, cire su muke. Haka yanayin mu yake. Annabin rahama ne alaihi salatu wassalam. Kai akwai abu mamaki. Kaga abin da ya mata kuma
sai ya ce man farraka baina walidatin wa waladiha farraka Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawmal qiyamah. wanda da ya raba uwa da ɗanta bai riga ya fanfara ba, a ɓata rai a kashe aure a ce za a ɓata mata da kwace ɗan. Annabi ya ce duk wanda yi haka da sai Allah ya raba shi da masoyinsa gobe kiyama. To da an san abin da za ta ji, ya san abin da ɗan zai ji, saboda annabin rahama ne ya kashe wannan hanya. farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawmal qiyamah. ka gani ya hana, ya zo da abubuwa na rahama alaihi. in ka sai kaya ka biya, ka je kuma sai wata larura ta same ka, kudin ka fi so ba kayan ba, sai ka koma gurin ɗan kasuwa da ka ce ban Allah na sai kayan nan, amma wata larura ta same ni, kayan ba su ne bukata da kudin ne, na dawo maka da shi da Allah ka karba ka sake siye yanda na siya. in ya karba ya siya yanda ka siya, annabi alaihi ce aqala Allahu asratahu yawmal qiyamah. duk wani tuntuban sa Allah cike masa shi gobe kiyama. amma jare hujja ya sa da kaje sai ce nawa ka rage nawa ka fadi, ta ci baya. waccan ranar wallahi gaske ce sai ta zo, ko ba gurin wasa ba. wanda duk ije wannan ranar ba shi da galihu ya shiga uku, ya shiga uku. kiyama tana tashi, kirarinta guda ɗaya ne Allah zai ce la zulmal yawma, kawai ba zalunci yau. inna ma tujzauna ma kuntum ta'maluna, abinda kuka yi shi za a muku. to wannan ranar in kana da wannan galihun na addu'o'in da yi alaysa to zaka tsira. amma mutum ya gama tara duk duniya, kaba ya tara tiriliyon cika teku cikin jakar 7 da Bahaushe yake faɗa, ba za su yi masa amfani ba a wannan gurin. waccan addu'a da ya ce kai mayar ka karba, annabin rahama ne alaihi da shida. to jin kai aka tsara. duk ran da mutum bai wani ba ya cire rahamar ga kansa, amma rahamar tana na mashi cire ta. shi yasa ce kullu ummati yadkhuluna aljanna alayhi salam illa man aba. kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ki. sabai suka cewa zai kyara sai ce man ada'ani da halal janna, wanda ya bi ni zai shiga aljanna. man asani faqad aba, wanda ya saba min yi izin a wanda so shi ba yaki ba zai shiga ba. shi yasa ga duniyar mu ta dame gaba daya, ta dame saboda mun sauka daga rahamar da aka dora mu. duk rayuwar kawai mun zare komai, ba mu da kyakkyawan zato. da abu ya zo za mu yi wani abu da dan uwa, abin da zai fara zuwa mana mummunan zato. in magana mutum ya faɗa, mutum mai ya mata kallon alheri sai kalli ɗaya fuska da ba tare ya gina akai kuma ya tsaya. ina za mu zauna? ba ma uzuri. shi sa in harka ta taso ta yan uwa, ko kana cikin wahala da sai ka haƙura, sai ka je, sai kan ba haka ba za a yi maka uzuri ba zai uzuri ba. wani malamin mu Allah ji kansa, kafin ya rasu na je gurinsa, sai ce mun shiga uku da rashin yin uzuri. na gaya maka wala duk wanda wani abu ya same shi yau dan uwansa uzuri bai yi soke shi, in ya je kiyama sallar sa zaɗi ba a biya shi. ya ce mun cutu, ko ya sani an dai bai masa ba, ai ba a dai haka ba. wal kazimin al-gaiza wal afina anin nasi, ka karanta wannan wa'ansu malama suka ce wal afina anin nasi. in wani ya zo maka da wani abu ba daidai ba dan uwanka, aka ce kai za ka yi masa uzuri. ai wani ko ina ga dalili kaza ne yasa yi. in zuciyarka bata karba ba, hujjatul islam al-ghazali ce to karaba sai wani uzura. in bata karba ba sai kai 70. in bata karba ba to kai ne mai lahani, kai din. kwarai kuwa. sai da mu zo karatu gaba, Allah sa muna da arzikin kaiwa. za mu zo inda ya ce wa amur bi urfin wajtanib namima. za mu ga inda namima take da inda ta shiga, da irin wannan social media inda ta karaɗe mu, wanda annabi sai ya ce la yadkhulul jannata fatta nan mamun abin nan sahihani
a ruwayar muslim na ce la da kullu jannata qattatun me wannan ba zai shiga aljanna ba sai mun zo za ku ga inda namima ta shiga duk rayuwar mutum kaca da ita kamar sari kowa sai ya raina kansa saboda haka mun shiga wani abu daban mun sauka daga abin da annabi rahama da sai zo da shi sa muka shiga cikin wahalhalu shi ko Allah subhanahu ta aiko shi da rahama kuma ya dau anhu israhum wal aglalati kana da alai duk abin da yake karkiya da kukumi da mari ya cire mana duk ya cire alai sama mun ki kuma mun jawo karke duk mun dora kanmu shi ne ya rage na mutum ya ga tafiyarsa shi kaɗai amma dai shari'a ba da sunanta yake tafiya ba a mazauninsa na wanansa sakandami kawai yake amin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh